shi da yar mama abuta dama anan ni na mun taɓo me muku dinda a dasa a ne tanadin bakin tsira. Auren nan an daura, alakka wani lalura, alan canja asara, kudin sanya dabara. Misali ne da mu da ku yanzu a daura, soyayya ce ta kai mu da mun yi dabara. Muna konar zamanin mu wannan fadakara. Mai zaji ne a kamfanin masu